abokina ba ka ne wallahi garin sa'a bari ba ku di ba wallahi ne ka garin faduwa kana da markani ba abokai na wai kuna nan mu biyu ne da ka gani a to tunda da ku bi ne bara zo yanzu mu zama na kuku to sai shi kenan an cika wajen amma ku duk wahala kudin da ake na ganku a zaune ko kun tara ne ya kake so mi so nake ku fita nema ai mun nema ko kar ya kake baka nema kudi ba waye fada alama karfi tana ga mai kiba alamar samu kuma tana ga mai nema to kai ne na ka dosa ni daga nan gudun da kaga ina yi da kaga na hawa kwana da keken nan keken yana ne jiye-jiyen da nake ma kare fito ya ganni daga nan kawai yanzu zuwa zan je sayar da shi in je bu mota shanu keke da take kama 5-10 ka bar 5-10 ka tafi gurin da ka samu dubin ne kullun malam kana magana 5-10 gaskiya ba halacci kuna da kurma ungwana ne sabon karatu tuni yau ma na fara gani kama dai na kallo na ni ba mutum ne ni ba ka ji kato kwana na tara ban ci abinci wani ma kai kana gane yaran nahi ma kenan kai a in da nuna hakori to alama abinci ke ni ne nake ga na gaba ki dai 15 ci a jikina kuma tunanin nake in bashi 1000 ko 500 ka san tafiya zan yi kuma kamata ya ce kai sadaka maganin musiba idan kai sadaka sai ga Allah ya kawo maka buɗe a tafiyar da zaka yi haka yake ni ban sani ba yanzu ko 1000 zan bashi ko 500 din 1000 ne